Wata babbar kotu a nan Kano ta yi umarnin a kai matar nan Hafsat Chuchu asibitin kwakwalwa domin duba lafiyarta biyo bayan gum da ta yi a bakinta a gaban kotu. Shari'ar da ake zargin matar auren nan mai suna Hafsat Siraju, wacce aka fi sani da Chuchu, da zargin halaka abokin kasuwancinta Nafi'u Hafiz a gaban babbar kotun jihar Kano mai lamba 13 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Zuwaira Yusuf, ta dauki wani sabon salo bayan da aka karanto matar kunshin tuhumar da ake mata har sau 7, amma ta yi gum da bakinta bata ce uffan ba. Haka zalika an gurfanar da mijin Hafsat Siraju mai suna Ɗayyabu Abdullahi da kuma Malam Adamu Muhammad sai na Sidi Muhammad, waɗanda ake tuhuma da laifin ɓoye gaskiyar abin da ya faru game da mutuwar Nafi'u da bayar da bayanan ƙarya, wanda yin hakan ya saba da sashi na 167 na kundin Penal Code. Gidan talabijin na Society TV ya rawaito cewa jami'in kotun Bashir Bello Fage ya karanto wa Hafsat Siraju kunshin tuhumar aikata laifin kisan kai ta hanyar caccakawa Nafi'u wuka a sassan jikinsa ƙarƙashin sashi na 221 na dokar ƙasa har sau 7 ana karanta mata. Ta sake yin gum da baki bata ce komai. Da farko dai mai shari'a Zuwaira Yusuf ta ce a ɗan jinkirta sakamakon Hafsat Siraju ta yi shiru bata ce wani abu ba mamaki wani abu ne hana ta magana, kuma bayan an dawo an sake karanta mata tuhumar nan ma ta ƙi cewa komai. Lauyar gwamnatin jihar Kano barista Aisha Mahmud ta roƙi kotun da cewa a kai wadda ake tuhumar ta farko asibiti domin a duba lafiyar kwakwalwarta sakamakon ƙin cewa komai da ta yi a gaban kuliya. Idan an samu irin hakan, wanda ake tuhuma ya yi shiru, a shari'a ana bayar da dama a duba lafiyar kwakwalwarsa. Zai iya yiwuwa wani abu ne ya sanya shi yin hakan saboda keta ko kuma rashin lafiya, a cewar Aisha Mahmud. Sai dai ko da aka karanto wa Ɗayyabu Abdullahi, Adamu Muhammad da kuma Nasidi Muhammad kunshin zargin ɓoye gaskiyar mutuwar Nafi'u da kuma bayar da bayanan ƙarya, sun amsa da cewar sun fahimci abin da ake tuhumar su. Lauyan da ke kare waɗanda ake tuhuma na 1, na 2 da na 3, barista Haruna Magashi, ya bayyana cewa wadda ake zargi ta farko ta ƙi yin magana ne domin bata ce komai a gaban kotu ba. Barista Magashi ya ƙara da cewa bisa zargin da ake yi ko suna da hannu wajen hana ta yin magana, samsam ya ce ba su da hannu kuma ba su da masaniya kan haka. Lauyoyin waɗanda ake tuhuma na 2 da na 3 da na 4 sun nemi a bayar da belinsu, sai dai kotun ta jinkirta yin hukunci kan roƙon beli ko akasin haka har zuwa nan gaba. Mai shari'a Zuwaira Yusuf ta bayar da umarni ga likitan da ke gidan gyaran hali da tarbiyya na Goron Dutse da ya binciki lafiyar kwakwalwar Hafsat Siraju sakamakon ƙin magana bayan karanto mata kunshin tuhumar ta har sau 7 a gaban kotu.